Assalamu alaikum warahmatullah. A ci gaba da lecture ɗinmu na hudu, mun nuna yadda aka yi yadda muka tsaya a gurin grouping selector. So yanzu kai tsaye za mu ci gaba da inda muka tsaya daga wancan lecture ɗin a nan gurin. Mun yi magana akan mun yi nuna yadda wannan take, sannan mun nuna yadda ake sa wannan shi ma white color. To idan muka zo mun yi refresh, idan muka refresh kai tsaye ga yadda zai bamu nan, kun ga shi ma yadda ya kuma white color. So wannan shine yadda ake cewa grouping selector. Wannan na saman mun nuna abu biyu a cikinsa, mun nuna class ID da kuma mun nuna class selector da kuma ID selector. Sannan a cikin wannan mun zo mun nuna yadda ake yin grouping selector. Gashi nan da muka grouping wannan guda uku, na ma muka grouping guda uku. So yanzu kai tsaye a cikin wannan bidiyo din na gaba za mu zo mu nuna wasu abubuwa masu muhimmanci kuma da ake yi da shi CSS a cikin yin design da ake bayarwa. So yanzu kai tsaye a nan akwai, za ku ga muna cewa akwai width, akwai height, akwai waye. So abin da ake nufi da width din nan shine faɗi da kake so ka bawa abinka, kamar daga nan side din zuwa nan side din. High kuma abin da ake nufi daga nan zuwa nan ɗayin da kake so ka ba abin. So yasa idan ka ce high kaza width kaza, za ga ya baka wannan. Sannan bayan wannan group ɗin da muka yi, bari zo ƙara baku misali da da abin da ake nufi da ID. Yanzu a cikin waɗannan grouping ɗin da muka guda uku nan, so idan ina so in sa ID yanzu, bari mu koma cikin code ɗin bari mu koma cikin abin nan ku gani. Ga su nan yanzu to a cikin waɗannan ɗin, idan ina son ɗauki wannan kaɗai, so daga waɗansu suna cikin class I mai suna group. So ta ID ne zan iya ɗaukan number kaɗai in ba wannan ƙwaya ɗayan, ko in ba wannan ƙwaya ɗayan, ko in ba wannan ƙwaya ɗayan, ko kuma ta sunan selector ɗin nashi. So yanzu kai ɗaya bari in yi wani misali. Idan na koma nan yanzu a cikin CSS, zan iya ɗaukan iyaka. Idan na koma nan cikin HTML, zan iya ba wannan ID a cikin waɗannan da sai yanzu nan, sai ce mai ID sai ce equals to barin ce h kawai. ga yadda ne masa, to sai ne control s, to sai in koma nan. Yanzu anan zan iya kiran h shi kadai kawai, sai ce h, sai ce mai color, sai ce mai barin ce masa yellow. Na ce mai yellow. To bari yi wani misali, sai ce font. Font zan ce font size dinsa ina so ya zama 50 pixel. za ku ga yadda zai zama. So sannan ina so bari yi control s, bari mai refresh mu ga yadda zai zama. Ya ce id, ya wani muga na ce h, sai na ce color. Ok, sai na sa dugu a nan, tunda na ce dama idan id kake amfani da shi anan za ka sa hash a farko, shi sa bai dauka ba. Idan class ne za ka sa dugu irin wannan point, idan id ne za ka sa hash. So yanzu ya gane abin da muke nufi, za mu save, za mu refresh. Muna refresh yanzu ya karba, kun gani kai ya karba. To iya shi kadai kawai dauka na ba wannan design a cikin su kuma again, sai na dauki na tsakiya, kun gani anan. Anan sai na ce masa kawai id, sai na bude cikin sa kawai, sai na ce id equals h. To sai na koma cikin style kawai, sai na kirawo h anan. So tunda da id ne amfani, shi sa na sa wannan hash din a farko, sannan na sa sunan wannan selector din na wannan h din, sai na zo na sa shi a nan wurin. To kun ga yadda muka ba shi color din sa, muka ce zama yellow. Font size, yanayin girman sa muka ce zama 50 pixel. To kai dai kun ga yadda ya koma mana 50 pixel. So haka abin yake. Idan kuma muna so mu sa masa wani abun daban ma, duk shi kadai zamu iya kawata shi da cikin CSS. Za ka ce CSS za ka yi abu daban mamaki da shi. Idan mun ga dama za mu iya sa masa background kuma again a jikinsa. Bari mu ce background, bari mu ce background, bari mu ce white.
ba sai na rubuta ba, zan iya sa ff din nan. Bari yi control s ku gani abin da zai ba mu. Za ku iya shatin ya zama white, ya zama farin kalo, kun gani yadda ya zama fari. So komai in ka ga dama za ka iya yi da css, za ka iya canja abu kai waye ka san abin da ka ga dama ka iya sawa. So idan ka ga dama za ka iya yin wasu abubuwan again bayan wannan. Za ka iya zuwa shi kadai din dai ka ce masa kana so ka sa masa koso. Idan ka nuna shi, yanzu bari ku ga abin da nake nufi, kun ga ina nuna shi ga yadda dinkin yake yi nan. To idan ina so ina nuna shi dinga zama dan yatsa, yana point din sa anan, na gara ma sai in ce masa to koso, sai in ce koso, sai in ce pointer, so control s. So yanzu ina nuna shi dan yatsa zai dinga nuna a kansa. Kun ga sauran na nuna su ga yanda yake, amma shi ne zo kun ga dan yatsa yana pointing, kun gani dan yatsa ne yake nuna shi. So da haka ake wannan sa pointer din, kun gani yanda yake. So css zaka iya abubuwa da shi da yawa, shi kadai kai ta sa abu. In kuma baka so nan ya ta tsayi, sai ka danna nan ka dawo kasa, to sai ka ƙara koma cikin nan din, a cikin nan ya zama da kodin ka da zaka yi a cikin wannan open da closing take na wannan. So sai ka ƙara sa wasu abubuwan ka ga dama. A shi kadai din da gashi muke ta canza design. In ka ga dama zaka yi mai da ya koma italic, karkace zaka yi zaka ce style, zaka ce style, ko kuma ka ce font style, ka yi cewa font, ka yi cewa font style gashi, sai ka ce italic kawai, italic, control s. To yanzu muka yi zai koma ya karkace da mai italic, wanga yadda karkace kuma italic. So duk yadda ka ga dama za ka iya mai da shi yadda kake so ya zama. A nan kuma bayan ka sama italic, za ka iya zuwa ka ce font, wannan mun sa font weight na, sai ka ce mai bold, zai zama ya dan ƙarin kauri kuma a gina bayan yadda yake da. Idan ka ce bold zai ƙara yin kauri shi kansa, kun zo ido kun gani ya dan ƙara yin kauri. So haka abubuwan yake ba, duk yadda ka ga dama za ka yi canja abubuwan da kake so a cikin css. So wannan shine hikimar da yasa ake amfani da css a cikin design na website. Idan ka ga dama za ka yi cewa kai rubutun yayi kauri da bari rage shi ya dawo 30 pixel kawai, sai ka ce control s, sai ka refresh, kun ga inda ya ragu kuma. So duk yadda ka ga dama za ka iya canja abinka ka sa mai yadda kake so. Kuma kana iya sa mai on the line ma kai tsaye. Ka iya zuwa a cikin again dai a cikin gidan ka iya cewa text decoration, kamar nan ka iya cewa text decoration, sai ka ce on the line, control s. Idan ka refresh, kun ga inda ya ja layi a ƙasa. So duk abin da ka ga dama za ka iya sawa css abubuwa da yawa. Insha Allah wanda ana biye da channel din, za mu ta nuna irin waɗannan abubuwan kala-kala, wanda ke waɗannan ƙananan abubuwan duk su ake applying a cikin website. Idan ana yi shi ne za ku ke ganin website yayi kyau, ku dinga ganin ya ma aka yi wannan design din na website din. So duk yana daga cikin aiki na css, yanda ake sarrafa abubuwa a haɗa su kala-kala, ku gani yana ta ba da abubuwa na mamaki. So insha Allah a cikin wannan channel din da muke yi na mai suna na TV, wannan tutorial din da muke yi na css, za mu ta fito da abubuwa kala-kala. Yanzu a tutorial din mu na gaba ma za mu sake ɗaukan wani abun daban. Za mu ta fito da su ƙananan abubuwa da manya-manya da ake amfani da su domin al'umma su fahimci yaya ake yin css. Yanzu dai gashi dai ana gani duk da cikin external link muke, gashi nan wanda ba su san external link ba ga abin da ake nufi nan. Mun ga yadda muka yi a cikin folder din da muka save din su, gashi nan html file anan, cs file a cikin wata folder din daban, kun ga yadda style css. To shi yasa muka yi shi anan, ko muka zo muka dinga calling din su a guri daban-daban, ga nan kuma suna yin aiki tare. To wannan shine abin da ake cewa external link. A cikin external link din mun yi id class selector, mun yi id selector, mun yi grouping selector. A cikin grouping selector muka zo muka sake sa id selector gashi nan. So amfanin id selector shine ko da kana yin program da abubuwa da yawa da ka sa musu abu iri daya, zaka yin id selector ya zama maka kwaya daga ciki. To insha Allah